Wanga charging port ɗin na babban waya ne wato Android, amma kuma kaman universal yake, wato kaman komi da ruwanka. Saboda kuna ganin shi kafafu guda biyu ne mishi, sannan shi wannan charging port ɗin za ka iya sa shi a kowace irin waya in dai Android ne mai normal charging port. Shi wannan charging port dai da kuke gani za ku iya sa shi a Jony, za ku iya sa ma Infinix, sannan kuma za ku iya sa ma Tecno, za ku iya sa ma waya Honor, kai har da Redmi. Shi wannan charging port ɗin za ku iya sa shi a kowace irin waya in dai Android ce wayan, babban waya. Idan a inda kuke aiki, idan ku tambaya idan akwai irin wannan charging point, ya kamata a ce kuna da wannan charging point ɗin, saboda shi wannan yana da saukin sawa a babban waya wato Android kenan. Ku nemi irin wannan charging point ɗin, muna kiran shi da komi da ruwanka.